kara ma lafiya mai martaba. Amin sarkin fada. Amin sarkin fada. Allah ya kara lafiya da nisan kwana. Gaishe ka sarkin fada. Ya muke malima. Malima. Allah ya taimake ka mai martaba. Wannan gari namu na Zazzala muke faruwa cikin shi ne. Ka. Mai martaba gari namu na Zazzala akwai matsala babba. Akwai matsala gagaruma mai tasowa da ba a kokarin daukan mataki ba akwai matsala. Subhanallah. Nan na biyo kusa da gidan Mustapha mai dan wake. Daidai kan kwana wannan. Na taho zan zo fada. Ina daidai gidan ina wani yaro dan gidan Salisu mai duya wannan. Na gane yaran nan na iske yaran nan. Mutane sun tari ya kulla kanshi a buhu. Subhanallah. Ya kulle kamar zai mutu. Ni sha nake magawa ce. Wai yana neman trending harkar nan ta social media. Wai sai gwamnati ta dauki sai ta dauki nauyin shi. Wannan gagarumin matsala ce mai tun karo gari. A cikin garin mai martaba. Gaskiya. Wannan babban a cikin garin mai martaba ake wannan abun. Allah shi taimake ka. Ya kamata a dauki mataki da gaggawa mai martaba. Mataki na gaggawa matasa za su lalace. Gaskiya kalli. Gaskiya kamata. Sarkin fada. Ka ji abin da ke faruwa cikin gari na Zazzala wannan? Wallahi gashi nan dai malima ya kawo mana jawabi yanzu. To wannan abu ba zai taba yiwuwa ba. Gaskiya ne mai martaba. Ya kamata abin da nake so da kai ka hada tawaga. Na ba da izini a ji a kamo wannan yaro yanzu. An gama ranka shi. Ya kamata. An ƙara lafiya da nisan kwana. Dan zamanin ka. Aiki ya rage gare ka sarkin fada. Ba laifi insha Allah. An zo da yaro. Ba laifi. Hai ya ba da ubangi. Kartagi. Na'am. Da kai da kanzagi. Ai sauri a ji a ɗaukar kashi nan fara mai martaba na neman shi. An gama. Yana nan kofar gidan Salisu mai doya da kun je za ku ga mutane sun tattara. Ji a ɗauko shi. An gama. Da sauri. A gari fara na neman shi. A ce har yanzu. Allah ya kara mana. A ce yanzu a so da akwai gidan ale gidan tawai gidan bako Zazzala da kota da suna tare dole sai na yi trending dole gwamnati sai ta ɗauki nauyi na ni ma dole zuciya ta mutu tunda ni na gani kowa haka yake yi ƙarya kuke yi Oh my sai ba ku suke ni trending nake wallahi sai gwamnati ta ɗauki nauyi na a sake ni aiki ya mun yawa ledodi na san tsinta yara na san yi ba sake ni aiki ya mun yawa trending nake yi uwa kuturu ta yi kaɗan kwalle ta maka Hattara da yaro. Fara ta hikarin wasa. Hattara da yaro. Fara ba wurin wasa bane ba. manya maganin kanana Kama shi. mai martaba ka ci doguwa ka ci gaji Hattara ya kake karamin dan iska. Fara ba wurin wasa bane ba. maka nake ni Da kama jikin ka. mai martaba Hattara. Fara ta hikarin wasa. maka Kare kalaman. maka nake ni Ƙarya kana kake kallo yaro. ana ma kanwa kan mai martaba Ƙarya kake yaro. Fara ta hikarin wasa. kitso nake ni Da kama jikin ka. insha Allah Fara ba wurin wasa bane ba. mai martaba Allah ya kara ma lahiya Amin. wato mai martaba buɗaɗɗiyar wasiƙa ce gare ni Da. mutane suna min kallon mahaukaci ni ba mahaukaci bane lahiya ta lau Sai na ga alamu. shekaran jiya nan ya mai na ga yaro ya hau dogon ƙari yana takabbara da alƙur'ani Allah. wai sai an ɗauki nauyin shi gwamnati ta bashi wani abu Subhanallah. to mai martaba ko kai ne mai martaba a matsayinka na mai martaba in kaga an ɗauki nauyin mutum an bashi kuɗi ana taimaka mishi saboda yana trending ai kana hawa ɗari ka sako kanka Karma kalla. an yi haka mai martaba Wannan yaro na kura ba mahaukaci bane ba a saurare shi. malam liman wannan magana ba nan ta tsaya ba a shekarun baya lokacin corona an ɗauki mataki yau ga matsalar tsaro shin wai ita corona ta yi matsalar tsaro ne A dole a gyara. dole a gyara mai martaba Kawai gyara. gwamnati tana tuya tana mancewa da albasa Wannan haka yi. sannan kwanakin baya an yi wani yaro lokacin juyin mulki mina na yaron na ta yayi kama karhe na yayi da darafo na Nijar ya hau sama ina an ka kai shi mai martaba na taba ka da alheri mai martaba soja an ka kai shi Hattara da. wato sarkin hada Na'am. yaro wannan da an ka kama an ka kai shi soji ai ka ga ya amfani Dole a ga. to wanga yaro da ya hau dogon karhe shekaran jiya
tele sahel na gani sun ɗauke shi sun kama shi to shi na ni ce ni ma bari in gwada in isar da sakona ta hanyar da ya dace. Atara da yaro. wannan ba Atara da yaro. Nijar ta haƙarin wasa. Ta haikarin wasa amma ko gwamnati ya kamata mu kira mu gaya mata a matsayina na uban gwamnati mai martaba dole ne in gaya maka saboda Allah ya baka dama kai ma me da babban murya ka gaya ma gwamnati domin me ta dau mataki. wannan magana ta hankali muna da gwamnati adala a ƙasar nan To kenan ko kuma ga sarki Allah ya ba mu adali a garin nan namu na Zazzala to mun san muna da adala gwamnati to shi ne ma na dauki hanya mafi sauki mafi a'ala don in isar da sakona. Kenan in ba haka ba aka yi yara za su tambade za su ci gaba da trending su ɗauki kansu a yanar gizo mai martaba. Ranka shi ya kamata a dubi kalaman yaron nan fa. Ya kamata a dubi kalaman yaron nan. Gaskiya ne ranka shi dai. Ya kamata ya zo da magana ta fahimta. Gaskiya ne. Wanda ya kamata a ce an tsaya an saurara a jin Ƙara ma lafiya. Gaskiya ne. yara kin muna su sauraron ka. Mu ji Allah ya ƙara ma lafiya Mutane su bar min kallon mahaukaci. Ina isar da sako ne yadda ya dace. Wannan yaro bai kamata a taimake shi ba. Wanda ya hau dogon ƙarhe kamata ya a kama shi a mishi horo na musamman domin ya koyi aiki yadda ya dace da ƙarhin shi. In ba haka ba wallahi tarbiyyar yaran matasan Nijar za ta tambaye kamar na matasan ƙasa makwabciya. Gaskiya ne balle. Yanar gizo wannan babu abin da a ciki sai sharri. gaskiya ne wannan Malam Liman Allah ya sa sako ya shi. A matsayin ku na manya ku ga mai martaba. Gaskiya Allah ne. ya taimake ka ranka shi dade ya kamata Sako ya isa. Sako ya isa ga fada. Gaskiya ne. Sako ya isa. sako ya malima a samu gada. Insha Allah wannan al'amar dole a ɗauki mataki a kan shi. Gaskiya ne. ta yi salati ga annabi Sallallahu alaihi wasallam. Allah ka dage kasar mu Nijar Amin ya Allah rabbi. ka taimaki matasan mu Amin, Malam. Allah ka ba mu aikin yi Amin. Allah ka biya mana bukatun mu na alkai Amin. sarki ubangiji Allah ya ƙara ma tsaurai da tsawon kwana Amin. subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk Allah ya tsine mu azalaman ƙasa. Amin yaro. Amin yaro. I want problems always.